Hausawa ƙabila ce da ba sa goyon bayan nasu in har ya zama ɓata gari. Shi yasa ma ake cewa Bahaushe mai ban haushi. Shin ka taɓa ganin wanda aka kama da laifin ta'addanci ko informer Bahaushe wanda Hausawan suka bar shi a raye? To fa Hausawan kenan. Hausawa su ne ƙabilar da tafi kowace ƙabila ɗaukan ƙaddara da haƙuri da kuma son zaman lafiya. Hausawa su ne dai ƙabilan da ba a taɓa samun su da laifin butulci ko cin amana ga wata ƙabila abokiyar zaman su ba. Asali ma fa Hausawa sai dai a masu butulci da cin amana. Inda in ba ku manta ba baya-bayan nan mun ji da yawa inda za a tare Hausawa a kakkashe su. Amma duk wannan bai saka Hausawa sun zuciya sun ɗauki matakin doka da hannunsu ba saboda son zaman lafiya. Kai Bahaushe fa ƙarshe ne a son zaman lafiya. Za ka iya zagaye gidan Hausawa guda 1000 baka samu wuƙa mai kaifi ba. Tsabar son zaman lafiya da kyautatawa kowa zato. Bahaushe bai ajiye makami ba ballantana ya ce ya ajiye shi domin tanadin ɗaukar fansa. Hausawa tun tal wato tun magabatan Hausawa. Hausawa su ne dai ƙabilar da ke karɓar baƙi su masu riga da wando. Har waɗancan baƙin su ajar da al'adunsu su ɗauki al'adun Hausawa da yaren Hausa. Hausawa su ne ƙabilan da ba a taɓa samun su da laifin ta'addanci ba. Wato a tarihin Hausa ba a taɓa samun wani fitaccen ɗan ta'adda a cikin ƙabilan Hausa ba. Wannan yana nuna tsantsar tarbiyya da tsaftar tunani da dattako tun na Hausawan farko da kuma Hausawan yanzu. Hausawa su ne kaɗai ƙabilan da suka ɗauki alaƙar musulunci fiye da alaƙar ƙabila. Shi yasa shi Bahaushe ya yarda duk wanda Allah ya ba shugabanci ya jagorance shi bai damu da asalinsa ba. Shi Bahaushe duk da kowace ƙabila ka fito ya yarda ka shugabance shi. Bahaushe sam ba mayan mulki da son shugabanci ba ne. Shi Bahaushe abin da yake so kawai ya ci ya sha ya rayuwa cikin salama da kwanciyar hankali. Sai dai zuwa yanzu wasu sun hana wannan Bahaushen ci da shan da kuma kwanciyar hankalin. To ya kamata kai ma Bahaushe ka farka. Allah ka ɗaukaka Hausa da Hausawa. Allah ka taimaki Bahaushe a duk inda yake. Allah ka haɗa kan Hausawa na ko'ina a duniya baki ɗaya.